To a tutorial ɗinmu na yau za mu tattauna dangane da muhimman abubuwa ko kuma wasu sirrika da suke da alaka da WhatsApp. So za mu je kai tsaye ga fara gabatar da wannan tutorial ɗin. Na farko za mu shiga WhatsApp ɗinmu. Daga cikin abubuwan da za mu tattauna akwai sirrika wanda ya kamata a ce a dukkanin wani mai aiki da WhatsApp ya riga da ya san su. So wannan za su taimaka mana wajen fahimtar yadda za mu yi aiki da WhatsApp ɗinmu. Abu na farko da za mu fara tattaunawa shine za mu tattauna kan yadda zan hana wani ya sani a cikin group. Domin hanawa ko kuma ka gano ko kuma ka dakatar da dukkan wasu wanda suke da damar da za su saka a group, sai ka je ka taɓa wannan dashi guda uku na nan wajen wanda zai baka dama da zaka ga setting da kasan nan zaka yi selecting setting wanda zaka taɓa account kamar yadda yake a nan wajen. So daga nan akwai privacy wanda zaka yi selecting privacy, kasan nan akwai account. Wannan kamar yadda muke gani a nan wajen wato an ce group, kuma daga cikinsa akwai everybody, akwai my contact, akwai kuma my contact asset. So wannan tsarika ne guda uku wanda idan muka bar shi everyone wato kowa yana da damar da zai iya daukan number mu ya samu a group. Sannan muna iya sa selecting iya wanda suke da numbobi wanda muka yi saving akan wayar mu, sune za su iya samun damar da za su yi adding din mu a cikin group. Sannan mun ga dama muna iya selecting wannan my contact asset din wanda mun taba shi kuma zai ba mu dama wanda za mu selecting iya adadin mutanen da muke so su yi aiki ko kuma su iya samu a cikin group ko kuma su iya cire mu. So wannan kenan. So sai kuma abu na gaba wanda za mu bayani shine lasting. Wato idan mun lura mutane da yawa wasu koda suna WhatsApp koda sun hau online ko kuma sun sauka daga online ba za ka iya gane lokacin da suka sauka ba ko na makamancin wannan. To idan kana da sha'awar setawa still dai misali in ya kasance kana kaman homepage na WhatsApp, shi ma dai zaka taɓa wannan dashi guda uku. So zaka taɓa setting, bayan ka taɓa setting zaka zo account, nan akwai privacy, zaka yi selecting privacy, daga nan akwai lasting wanda shi ma ya kasance na everybody. So daga nan wajen zaka iya shiryawa, in ka ga dama zaka iya bar shi a everybody, wato ma'ana kowa zai iya ganin ƙarshen lokacin da ka hau lokacin da ka sauka. Sai kuma in ka ga dama kana iya sawa iya wanda kai saving nambobin su ne akan wayanka za su iya ganin lokacin da ka sauka daga WhatsApp. So sai kuma in ka ga dama ka iya sa nobody, wato babu wanda zai iya samun damar da zaka je ga lasin ɗinka. So wannan kenan. Na gaba da zamu tattauna shine starring, wato idan misali ya kasance akwai wani chatting wanda ya ci mare ko kuma chatting mai muhimmanci da kuka tattauna da wani, sannan baka so kai losing ishi kamar yadda ya kasance wasu lokaci da zaka sun yi clear data na dukkan WhatsApp din su ko na makamancin wannan. Misali daga nan wannan shine contact din misali da muka yi chatting da shi mai muhimmanci. Mu dauka cewa wannan rubutun da muka yi shine chatting mai muhimmanci da muka yi da shi. So bayan na gama makin na wannan chatting din da muka yi da shi, daga saman nan zamu ga akwai share, akwai copy, akwai delete, akwai star. So zan samu star, wanda idan na samu star wannan shine zai bani damar da zai zama cewa wannan chatting din da muka yi da shi ko da na zo na yi clear data ko kuma na yi goge chatting da muka yi da mutane na group da waye da contact ɗina, so baran yi losing na wannan chatting din da na sa wa stamp ba. Sannan akwai wani advantage, misali an turo mun message da yawa kamar yadda number su take anan, idan wani ya turo mun message zai zama cewa yana top, wanda ya turo mun zai zama yana saman sa. To ya zama cewa ina da message kamar guda 100, shi kuma yana karshe. To idan ina so in gano wannan message din cikin ruwan sanyi, zan zo daga nan zan taba wannan dashi guda uku, daga nan akwai star din zan taba star din wanda zan ga dukkan wasu message da na sawa star kamar yadda suke a nan wajen. So wannan aikin star ring kenan. Okay, sorry. Sai kuma abu na gaba da za mu tattauna, misali daga nan wajen akwai wannan ya tura min audio kuma ni ma na tura mishi audio. So akwai wani sirri da yake tattare da wannan audio din. Misali zan yi play na audio din shi, bana bukata ko kuma bana so ya kasance cewa mutane sun ji abin da muka tattauna da shi. So da haka zan wannan din, ko da ke bari in duba mana chatting na wani wanda ya tura min audio sai in kunna mana muji yana. So ga wannan zan yi enable na wannan. So wannan shine audio da ya tura mu. Idan misali ina so na takaita maganar, misali ina so in ji audio cikin dan kankanin lokaci, so zan yi play din shi. Daga nan akwai wannan +1 din, akwai +1 din nan. So zan yi selecting +1 wanda ina taba +1 zamu ga ya dawo 1.5. Dazumin yana nuna cewa saurin maganarsa zai yi forwarding ko kuma zai karu da sakan 1.5, wanda yanzu normally yanda maganar shi take, bari ku ji asalin yanda maganar take. So idan mun yi +1 misali, so
so kun ga kaman an takure magana za ta zo ma cikin kankanin lokaci. So wannan kenan. So sirri na gaba kuma da zamu tattauna shine misali ni ne zan yi posting na video ko zan yi posting na wani wanda ba na so mutane su gani. Misali ina so zan yi posting na hoto na ko hoton budurwa na ko wani video haka, to a cikin wanda na yi saving contact ɗinsu akwai wanda nake jin kunya ko na makamancin wannan, so ba na so su gani. So akwai yadda zan yi in dakatar da su daga ganin status ɗina. Misali na zo na yi selecting status, na zo kamar exactly wajen yin status kamar yadda yake a nan wajen. So daga saman nan zan taɓa wannan dashi guda uku kamar yadda muke gani, akwai status privacy, zan yi selecting status privacy. Shi ma status privacy za mu ga daga nan akwai my contact, akwai my contact accept. Idan ka sa my contact ɗin nan yana nuna cewa dukkan waɗanda suke number wayanka kai saving ɗin number su za su ga status ɗinka. In ka taɓa wannan my contact accept ɗin kuma za su baka option na wasu mutane za ka iya gogewa ko kuma za ka hana su ga status ɗinka kamar yadda kuke gani a nan wajen. So idan ka zo nan wajen kana da damar da za ka selecting duk wani wanda baka so ya ga status ɗinka kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ka gama selecting ɗin sai ka zo ka taɓa wannan good ɗin, wannan ka taɓa good shine za ga setting update. Saboda haka sai ka taɓa done wanda shine yake nuna cewa to ka dakatar da wayannan da ganin status ɗinka. So sai kuma abu na gaba da za mu tattauna da shi shi kuma shine misali na sani akwai wanda za su iya fuskantar problem cewa wani lokacin in sun hau WhatsApp za su ga haka kawai daga zarar mutum ya tura hoto ko bidiyo a group direct zai zo musu kan wayarsu, to kuma abin yana damun su ba sa so. So hanyar da zaka bi wajen dakatar da wannan abun, still zaka zo ka taɓa wannan dashi guda uku, zaka taɓa setting, bayan ka taɓa setting daga nan akwai chat, zaka taɓa chatting. So in ka taɓa chatting za ka zo nan akwai akwai storage and data kamar yadda muke gani a nan wajen. So bayan ka taɓa storage and data daga nan wajen za mu ga cewa akwai when using mobile data da ku ga no media. So idan ya kasance misali baka cire wannan abun ba, in ka taba abun za ga dukkanin su suna cikin ne kamar yadda yake a nan wajen. So in ka ga suna cikin za ka zo za ka taba su haka, wanda su ne zai zama cewa kai on taking ɗinsu. Daga nan sai ka taɓa woke still wannan wani mun connecting woke shi ma za ka kashe shi, sai kuma nan wani romeo ɗin shi ma duk za ka kashe su da sauransu. So sai abu na gaba wanda za mu tattauna, misali ni ne ina so in tura hoto a WhatsApp, misali ina so in tura ma hoto kuma ya tafi da quality shi ba tare da quality ya ragu ba. So hanyoyin da ake bi wajen turawa, kana selecting mutum misali kamar wannan, bayan na yi selecting ɗin shi bari na yi selecting wannan, na yi selecting wannan, zan zo ni exactly kamar yadda ake tura hoto, zan taɓa wannan abun. Bayan na taɓa daga nan za mu ga option kamar yadda muke gani a nan. So zan yi selecting document, dan na taɓa document zai nuna mun wuri kamar haka. Daga nan za mu ga akwai browse other document, wato da kan waya kenan. Zan yi selecting din shi, dan nayi selecting din shi za mu ga abubuwa da suke kan waya na, da su hotuna da bidiyo da wasu abubuwa. To zan yi selecting dukkan abin da nake so in tura masa. Misali na yi selecting wannan, zan taba shi haka, to zai je mushi direct a mazanin document ne. Saboda haka quality shi yanda yake, in megabyte ɗaya ne hoton, to idan na tura mushi as document zai je shi a mazanin megabyte ɗaya, nauyin shi ba zai ragu ba. So wannan kenan. Akwai kuma hanya ko kuma akwai wani abu da ake yi, misali zan iya extracting ko kuma zan iya kwafar chatting din da kai da wani complete in tura wani ya iya gani. Misali kai ne kuna chatting da budurwarka kuma an hana ku a gida ko na makamancin haka, ko kuma wani abin dai ire-iren wannan. So misali ni kuma ina so in bar labarin cewa kuna tare da wani yarinya har yanzu ba ku daina ba, kuna wasa da ko na makamancin haka. So zan iya gamsar da wanda zan faɗa wa misali ta hanyar yin amfani da WhatsApp ɗina. Daga nan wajen misali kenan, wannan shine contact na wanda suke chatting din wanda ba a so su. So zan yi selecting contact din shi kamar yadda yake a nan wajen. Bayan na yi selecting din shi, wannan akwai message da yawa, abin zai dan ban problem. Zan duba wani wanda ban yi chatting da shi sosai ba, ko da ke mu da wannan din. So na yi selecting wannan haka. Daga nan wajen zan zo in taɓa wannan dashi guda uku. Daga nan akwai wato mo kamar yadda yake a nan, zan yi selecting mo. Daga nan akwai export chat. In na taɓa export chat za ku ga cewa daga nan akwai abin da ake cewa wato media. In an ce wato kana so ka exporting da chatting including media, wannan yana nuna cewa chatting din da za ka ɗauko din ko za ka kwafo din gaba ɗayansa ka tura wancan na gidan ko wani makamancin haka. To akwai hotuna wanda aka yi chatting da wannan contact din, sannan akwai bidiyoyi. Kana so ka hada da
bidiyoyi da hotuna, in kana so sai ka taba including media, in kuma baka so ka taba kawai without media. Wanda in ka taba direct za ga yana processing, bayan ya kammala zai nuna ma haka, wato zai baka damar da zaka iya share na wannan abun. Misali zan yi selecting WhatsApp, wato wanda zan tura yana cikin WhatsApp kenan ko kuma yana yin WhatsApp. To idan na zo daga nan zan yi selecting wanda nake so in tura. Misali bari in yi selecting mutum daya, misali to na yi selecting wannan number, na gama selecting ɗin zan taɓa wannan wanda shine yake nuna cewa na tura masa. Daga nan kun ga wannan shine WhatsApp chat din, wato with shi wancan gani da muka yi magana da shi. Shi wannan gani da mu tura masa idan ya zo shi ya taɓa abin direct zai iya budewa ya ga dukkan yanayin chatting din da muka yi da shi. Zaka iya bude shi ta Opera ko Chrome ko wani abu kamar haka. Bari nuna mana samfuri, zan bude shi ta wato File Explorer, bari na bude mana shi ku ga yanayin da chatting ne yake. To haka tsarin abin yake. Za ku ga cewa daga nan wajen ranar 2 ga watan 10 shekara ta 2021 shi wannan mai contact din wanda ne saving din shi da Baffa Usi ya rubuta text ya ce ya zafi, sai shi wanda ya karba din ranar 2 ga wata da time, ga time nan madu muna gani, shine MG Umar JR ya karba ya ce ya rayuwa. So za ku ga dukkan chatting din da suka yi da komai da komai. Ina misali mun yi including media, so za mu iya ganin har hotuna da bidiyoyi da suka tura wa junansu. So wannan kenan. To sai kuma abu na gaba da za mu tattauna, wato akwai wajen tura hoto ko kuma wajen yin chatting, kuna yin chatting da mutane da ko kuma kana tura mutane abubuwa da yawa. Akwai abin da wato datas din da kake tuturawa yana taruwa, yana yin nauyi da yawa. Shi yasa wani lokacin za ga WhatsApp din mutum yana mishi nauyi wajen gabatar da sako ko tura sako ko karba, ko kuma misali ka tura hoto ka ga yaki tafiya lokacin da kake so ko wani abu makamancin wannan. So idan kana so kai maganin wannan problem din, zaka zo still zaka taba wannan dash guda 3 kamar yadda yake anan. So zaka taba setting kamar yadda muke gani a nan wajen. Daga nan wajen akwai storage and data, so zaka yi selecting storage and data. So in kai selecting storage and data, daga nan wajen akwai manage storage, zaka yi selecting manage storage. Idan kai selecting manage storage zaka iya ganin adadi ko kuma dukkanin irin ɗawainiyar da WhatsApp ɗinka yayi. Misali karɓa da kuma bayarwa, kaman daura status ko kuma tura mutum hoto da kuma kallon status na mutane da kuma tura mutane hoto. Daga nan wajen za ku ga cewa Munyi ko kuma na yi amfani da 3.8 GB a WhatsApp ɗina. Abin da ya rage mun kuma ina da 3.9 free. Wannan yake nuna cewa WhatsApp akwai time ko kuma akwai limit da suka ware na adadin abin da in ka kai za a rufe shi ko kuma za a dakatar da wato tura sako har sai ka zo ka yi clear data ko na makamancin wannan. So daga cikin mutanen da muka exchange na abubuwa da su, daga nan wajen akwai Mr. Arley wanda mun yi exchange na abubuwa da shi, wanda nauyin su ya kai megabyte 170.2, wanda akwai Kamal Noma wanda shi kuma nauyin chatting din da muka da shi ko wani a makamancin wannan ya kai nauyin megabyte 161, sai kuma R3 graphics. Za ku ga dukkan wasu contact da za ku ga duga nauyin su nan gaba daya, za ku gani har zuwa ƙarsa, kun gani har zuwa 10. To wannan yake nuna cewa mun yi chatting da yawa da mutane ko kuma na karba abubuwa a wajen mutane da yawa. So idan ina son goge kawai zan zo ne selecting shi wannan contact din kamar yadda muke gani a nan. Wannan shine dukkan abubuwan da muka tura wa juna tsakanin ni da mai wannan contact din. So amma abin da ya kamata mu fara lura shine wa'annan gudun kuskure shine kada ka goge abun ta nan wajen har sai ka iya bude shi ko kuma ka gan shi. Saboda haka zaka iya selecting din abun. Misali zaka iya selecting wannan, in kai selecting din shi sau ɗaya zai baka option da zaka iya bude abun. Misali wannan hoto ne, to zan iya bude shi in gani. So wannan kun ga wannan hoton kenan, so zan yi back. Saboda haka in na gan shi zan iya makin din sa, an yin makin zan danne shi kamar haka, na yi makin din sa. So zan bi dukkan sauran wa'anda misali na bude su na tabbatar da cewa dan na goge su babu matsala akan WhatsApp dina. Saboda idan na goge su ta nan, so na goge su a cikin file manager ko kuma na goge su a cikin gallery na kan waya na. Saboda haka bayan na gama selecting din zan zo daga nan wajen kuma zan ga delete zan goge shi. Sannan still mutuna da wani abu da muka fara bayani da shi shine staring ga star. Idan na samu star a nan wajen, to koda na goge shi, misali zan iya na sa wa'annan star, to dan iya yin makin na samu star haka, zan iya makin na dukkan wa'annan abubuwan sai in goge su, amma kuma wanda ne starin ba za su gogu ba. So wannan kenan. So abin da namu tattauna na gaba shine akwai achievement wato misali wannan contact din ne, misali nake so in boye ta daga dandamali na wajen chatting dina, zan yi selecting. In ma ba ita ɗaya bane ba, suna da yawa, zan yi selecting din su wanda zan yi hiding din su. Misali na gama selecting, so daga nan wajen zan taba wannan abin wanda idan na taba shi
direct zamu nemi wannan contact din mu rasa. So saboda haka kaga wannan kaman wani option ne da zai baka dama. Misali ina da budurwa bana so mutane su gane muna chatting da ita ko na a makamancin wannan, to direct zan iya zuwa ne a achievement ɗinta, wanda idan kai a achievement ɗinta za ka gaba ɗaya ba ta ma dandanin wajen wato chatting kamar yadda muke gani. So idan ina so in dawo da wannan abun kamar yadda muka ga wannan achievement din, wannan ina da damar da zan iya saukar da shi in sa shi a ƙasa, ina da damar da zan iya barin sa a sama. So idan ina so in dawo da wannan nambobin zan zo in taɓa wannan shi achievement din kamar yadda muke gani a nan waje. Idan na taɓa zan zo daga nan zan yi setting ɗinsu ko kuma zan yi makin ɗinsu daga nan wajen haka. Bayan na gama zan taba wannan shi still wani achievement din wanda shine zai dawo mun da wannan contact din daga inda na boye su. So wannan tsarin kenan. So abu na gaba da zamu tattauna shine akwai pin, wato misali ina so ko kuma akwai wasu mutane da na zaba wanda nake so mu chatting da su wanda ba tare da koda misali ba mu cika yin chatting da su sosai ba. Kun ga wannan yake nuna cewa tunda ba mu cika yin chatting da su sosai ba zai zama contact ɗinsu suna ƙasa sosai. Misali tunda ni ina chatting da mutane da yawa, to su kuma ba chatting muke da su da kowane lokaci ba, so da contact ɗinsu zai zama ya can ƙarƙashin ƙasa. To idan misali ina so na yi pingin ɗinsu ko kuma in sa su a sama a yanda kowane lokaci na zo zan gan su, in sun turo mun message ma ban buƙatar ne ta bincike, kawai zan gani direct. To zan zo misali kamar yadda muke gani zan yi selecting wannan, zan yi selecting wannan. Bayan na gama selecting wannan contact din da nake so na yi achievement din, daga nan wajen zan zo in taɓa wannan abun, wannan mai alamar kusa wanda idan na taɓa shi shine yake nuna cewa to na yi selecting wa'annan. Ko da misali mun yi chatting da mutane guda 100, to wa'annan guda biyun da suke sama wannan ba za su taɓa barin gunnan ba. Duk wanda zai zo ya yi chatting da shi zai zama yana kasan su kamar yadda muke gani daga nan arewa youtubers din nan, to zai zama a kasan su kamar haka. Wannan kenan. Idan misali kuma ina so na yi on pin din su, zan zo ne selecting din su haka, zan zo daga nan kuma zan taɓa wannan abun wanda shine zai dawo da su normal, su dawo tsarin contact kenan. So abu na gaba da zamu tattauna shine misali ina tura hotuna ko kuma ina so in ya zama cewa zan tura hoto ba ta document ba amma kuma bana so na wani sharagu. Wannan ma wani hanya ne wanda akan iya yin amfani da ita a WhatsApp. So amma kuma wani problem shine idan ka tura ta document, shi wannan resize na shi da komai nasu yana daidai, ba zai taba canzawa ba. Amma in zaka tura direct, ko da misali kayi wannan hanyar da zamu nuna, so nauyin shi zai zama cewa ya ragu, kuma size ɗinsa ya zama cewa daidai da yadda version na WhatsApp suka tsara shi. So idan kana so ka yi shirya wannan abun, zaka taɓa wannan dash guda uku, zaka je setting na kan wayarka kamar yadda yake. Daga nan akwai storage and data, zaka yi selecting din storage and data. Daga nan akwai upload, wato hoto upload quality. Saboda haka in ka taɓa wannan zaka ga option aka ce zai zama cewa best quality, wato yadda hoton yake idan na tura haka zai je shi. Sannan zai zama cewa ya daidaita wannan tura hoton da karfin network ɗinka. So wannan kenan. Shi ma kana da sha'awa kana iya zuwa ka kunna shi sosai. Kuma abu na ƙarshe wanda zamu tattauna akan su, wanda kusan ma kwanan nan mun yi tutorial akan shi, shine turawa mutum hoto at once. Wato in kana so ka tura hoto, misali zan tura mushi hoto ne kuma ina so ya zama cewa hoton nan zai gan shi sau ɗaya ne, ko kuma sorry bari in select wannan, zan tura mushi hoto ne sau ɗaya, wato ko da ya dawo daga baya ba dai ga wannan hoton ba. Bayan na yi selecting hoton kamar zan tura man normal, daga nan wajen akwai wannan one din zan taba ta, wannan ka taba ta zaga set to view once, wato an ce mun na tsara hoton ta yadda in na tura masa sau ɗaya zai je gare shi, sau ɗaya zai iya samun damar da zai bude shi. To zan yi sending ɗinsa, wanda idan na tura mashi kamar yadda muke gani daga nan wajen gashi hoton ya je wajen sa. So idan ya bude hoton direct zan gane cewa ya bude shi. Kuma idan ya riga da ya bude shi, inda ba screenshot yayi ba, to bare ƙara samun damar da zai bude wannan hoton ba, har sai idan cewa in ƙara tura mashi ko na makamancin wannan. So wannan su ne tsarurruka ko kuma dabaru akan WhatsApp wanda ya kamata a ce mun sani. Na san dabarun suna da yawa, bari a ce a ƙararren kankanin tutorial za mu gabatar da dukkan abubuwan ba, amma dai wannan mun gabatar muku da su. Kuma Allah ya kaddara muna da saura a tutorial na gaba, muna iya kawowa wasu abubuwan da suke da alaka da WhatsApp don da su taimaka mana wajen fahimtar yadda za mu yi aiki da WhatsApp ɗinmu. A nan za mu dakata. Idan ya kasance baka yi subscribing na channel ɗin Arewa Tech ba, muna fatan za ka yi subscribing domin samun tutorial masu alaka da ilimantarwa da faɗakarwa. Kada a manta a kasance da Arewa Tech a kowane lokaci. Sai mu haɗa wani tutorial insha Allah. Kasance da Arewa Tech.